malam. Jimana da Allah magana kuɗin nan namu. Wani kuɗi kenan? Kuɗin cire aljanu. Yanzu kai kuke maka ji. Yanda na manta da magana nan sai kai shuru. Na yanda na manta sai ka manta da zanci. Magana ka manta duk wata magana ce daban. Magana ka bani haƙƙi na kawai shine dan na ci bashi akan su na kuma ci musu buri kuma ina da buƙatar abubuwa da yawa. Sai ka sauka daga buri da ka ci. Sai ka sauka. Yarinyar na lokacin da ka zo aljanan nan bai sabi kwaya ko biyu ne ko ɗaya ne akan ta ba. Amma da kuke wannan cece ku can aljanu akan ta sun dubu. Ka gaske nan kai ne zaka biya ni sa mata aljani 900 da kusan nawa kenan. Daga tira ɗaya a ce wani na sa wani 39 ko 100 nawa ne ko ma nawa ne ka ce ni kai ka jiyo ma ni dai kuma wallahi ka je dan kanka. To shikenan ai. Kuma Allah ma ya isa dai kawai a takaice ma da yanke ma magana. To da bai isa bai ma da kabewa. Kuma halinka ne zaka kuma. Ai ba zan wallahi. Wallahi ban da ba kai ne na rantsi Allah ko. Iskanci ka je ka tambaya ka ne. Tsakanin Agumalu da ma 12 ɗakuna na sun fi biyar ne a ɗakuna ne dan ubanka. Wiwi ku sai in naɗa taka zangangan. Ban malafi bai mutu ba sai da ya zo ci yaya zai iya kai da gidansu. In maka zauna da shi kama yasa na dina wannan harkar da ta da ka zan yi da ƙasa. Tsoron to da ka ji tsoron sa zai saka maka tsoron tsoro da ka yi shayi sa zai saka maka tsoron tsoro da kai tunaninsa dole ne ko za ka ji tsoro da kai da shi in ka kai a yi tsoron tsoro ka harba a harbo a yi tsoron tsoro tsoron tsoro tsoron tsoro to da ka ji tsoronsa zai saka maka tsoron tsoro da ka yi shayinsa zai saka maka tsoron tsoro da kai tunaninsa dole ne ko za ka ji tsoro da kai da shi in ka kai a yi tsoron tsoro ka Muhammad Suleiman Allahumma bismillahir rahmanir Allah ta'ala alaihi wa atuni muslim ya kai haka da Allah ya me gida ka bani tsoro to na baki tsoro ke fa na ga miki inda na riga tafi ki dinga rufe gida in na kwankwasa kika jin ni na ki bude an kuma bake da mura kar ki bude me gida ka san yanayin da ake ciki to nan za ki ga mun za ki ta gaba wallahi kai ni dai ka bani tsoro ni kai kin ban tsoro me kwan butan nan da Allah me kwan in shiga ban daki me kwan da Allah wane ne ki sa na gaba dai na tsore billahi la ilaha illallah ki ga mu ki san mun ce ma kina cikin ba ki sa na ina da ba dai kai wata ban ka ta haka ba me gida Rafai da na yi korafi amma kin ce min rashin haƙuri ne da rashin dangana da rashin juriya da rashin abin da bana kwantar da hankalin zuciyata to amma yanzu sai gashi ina zaune aka shaida min cewa kuna soyayya da Dauda mai mangwaro to kuma yanzu me zaki iya cewa akai La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. To shikenan Allah yana gani hakanan zan ci gaba da baka hakuri har in tausasa zuciyarka har mu kai ga dakaci dan Allah dan Annabi ka dinga tausasa zuciyarka saboda kawai kun shirye wannan abin ne domin na gani a gabana ki fake ki ce mun ba soyayya kuke ba amma ba komai ki ga da mutan gidan zan ci gaba da yi addu'a tsoron tsoro ya saboda Allah da Annabi Bala ka sa na zuba maka abinci shine ka bari akuya take cinye abincin nan Akuya kuma? Akuya ba, kore mu ita dan girman Allah kore mu ita kaka. Kore ta? In kana so ka ci abin da ta rage sai ka je ka kore ta ka ci sauran. Akuyar? Akuya fa? tsoron tsoro tsoron tsoro
sa ba na son barin unguwa wallahi. Wai wane ne ma mu je ki nuna min shi. A nan ya kasa kayan mangoron saboda ya ji na ci zangaya maka ne sai sa bi. To ai Dauda ne abokina. Abokinka? Yanzu Dauda ne ya kula ki? Ki gaya min gaskiya, dan ki zai ɓaci fa. Wallahi haka ne. Dauda fa mai mangoro. To ni ban san. Kin san yadda muke da shi kuwa? A'a. Kwarai da gaske watakan abun ya wuce kan yayan wansu ya dawo kan matanmu. Ni zan ɗau mataki mai tsauri Dauda ba zai ji da daɗi ba. Duk ranar da Dauda ya sake mu gamu da shi ba zai ji da daɗi ba. Ba fa na so in zo in ɗau mataki ki gaya min gaskiya dan ni ban iya fushi ba. Wallahi tallahi shi ya mun magana.